kana ji kai yanzu abin da kai ka kyauta wannan ai ka zuba mana da mutunci ne gaba ɗaya na danginmu. Na sha gaya maka ka daina irin haka jiya kwana akai ana kira na a waya ka kyauta abin da kai wannan ai ba daidai ba ne. Wannan ba daidai bane ba. Assalamu alaikum. Me yake faruwa ne? Lafiya? Me yake faruwa? Ka zo mana da mutum. Muna majalisa, muna majalisa. Alhaji ayi hakuri dan Allah. Da me zaka je kai wannan? Allah ba mu san ka da wannan abin ba. Wannan ba daidai bane ba. Ayi hakuri. Alhaji wai me yake faruwa ne? Tun ɗazu muna ta magana a gaya mana gaskiya. An ƙi a faɗa mana ko ba haka bane a kara maka. Wannan gaskiya ne. Kamfani na daga yau ya sallame ka daga aiki. Saboda me zaka je kai haka? Alhaji a san yadda za a wannan hayaniyar ta ku sai da ta zuba mana da miya a gida. A san me yake faruwa ban sani mana. Muna ta saba ji ba Allah me yake faruwa. Kai ne mai dan hankali a cikin ku zo ka ji me ya faru. Ga wanda aka zare mana zaran. Duk ba mu da hankali ai. Mu daga da wannan aka ja da. Sabu da hidai. Wanda ita to da mu ai miya ita. La ilaha illallah. Ya ga ma kenan. Allah. Subhanallahi. Dan subhan. Jigo. Bi kaka ya faɗi. Wallahi abin da ban mamaki. Ya koyi ya zube. A'a maybe wannan dama ai ka san iya da asama. Me ta tahi. Me ta tahi to. Wallahi ina ka tahi. Kai ma ka zo ka ji me ya faru. Ni da. Ka tsaya ka ji mana. Wala walan ba. To kai Alios ka je mana kuma yana kiran ka. Fadahi ka je ka sani ko samu ce. Dama yawanci kyauta tana sawa a faduwan war. Yawa. La kaga ya faɗi fa. Dama indo tana kira na Ni da ma masallaci. Malam ku tsaya ku ji me ya faru mana. Ku tsaya ku ji me ya faru. Me yake faruwa ne? Kana ji? Ina jin ka. Wannan yaron. Kan bala'i. Wato hila mari gaba ɗaya. Canjin yanayi ne da ke.